a nawafilul hairi akwai nafilin da ake yi wanda kamar yanzu dinnan za a yi ana yin sa nafilan raka hudu ne shi kafaran sallolin da baka cika ba ne sallolinka da baka cika ba a shekara guda to sai ka yi don kai a watan ramadana a ƙarshen watan ramadana haka to yana duba bayan ka shekara guda abinda ka yi baka cika ba nafila ce raka hudu fatiha ɗaya inna anzalna 15 fatiha ɗaya inna atsaina 15 fatiha ɗaya inna anzalnahu 15 fatiha ɗaya inna atsaina 15 raka hudu kun gani inna anzalnahu 15 inna atsaina a raka ta biyu ba a lokacin raka ɗaya ba kowace raka ɗaya ta farko inna anzalnahu 15 raka ta biyu inna atsaina 15 sai a yi tahiyya ya sallama wanda za a sake shi ma haka kamar haka sai a yi sallama sai a yi salati 100 wannan salati 100 ni salatul kafara wannan yana jabaru na salloli wanda mutum bai iya cikawa ba ko waɗansu abubuwa duk da wa'innan manya suka fi duk da shi ne to ya kamata tunda muna leƙowa muna samowa daga wajensu to mu kuma mu ba wa baya wanda ya ga dama ya yi wanda ya ga dama ya ce ya yarda za su yi gaba da gaba da Allah kamar na an ce akwai wanda yake faɗa cewa ya tanadi abin da zai iya faɗa wa Allah ko yawa kun fahimci irin rayuwa to haka abubuwa yake gudana saboda haka alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum ku rike kanku ku rike kanku domin duniyar da ta kai mutum ɗaya sai baka da hannu akan kowa sai wanda Allah ya masa gyaɗan doguwa amma baka da hannu akan kowa Allah ya kiyaye daga cikin mafi sharrin abokin hulɗa da mu'amala akwai mutumin da zai ganka a gaban ka ta fara'a kalmar da yake gaya ma daban da ka juya baya kama yi da kai yana zagin ka wanda yake yawan ɗaukar gulma bayan Allah ya ce wala ya gata ba'dukum ba'd kada sashin ku rinka yi da sashi to mutum daga cikin masharanta nan akwai wanda mu'amala ku zahiri ta daban ta baɗini daban ya yabe ka a gaban ka ya zage ka